Me ne? Wai Hamis bai ka ne wai yana so na. Wai kullum da jin sai dinga min test. Ki hakuri iya. Ba a soyayya dole na ci bai dena bana son shi. Ki hakuri. Ya shi ya yake burge ki Hamisu Breaker. Wai shi fa waƙar shi kawai yake burge ni. Wani waka? Tibiki da dukkan tunani na. Taimaka ki ba ni gurin kwana. Saki hana mini wacce na. Shi ke burge ki? Shi ne fa yake burge ni. Da kira ina mu wai dan karin yawo da shi wai na so na. Hamisu Breaker gaskiya baka dace ba. Ya shiga taitayin shi. Ni ba san shi bace. Shiga taitayin shi. Kina gani na din nan kikkiawa da ni yace na so na. Gashi da wani katon hanci a gurin. Yarinya fa hanje. Wannan takalmi haka iya nawa kika siya ne? Wallahi na siyo shi 100 ba iya. Kuma kan takalmin iya? Kin gan shi? Yana da lasting. Kin gan shi? Na gani. Iya a huce haka. A huce haka iyan baba a huce.